wallahi billahi duk inda wani dan bindiga yake yawo in ya fita na sani. A wannan zai inda maka koyo duk inda suka fita muna kallon su mun sani ba mun sani. Su kudaden da nake ba su a kowane wata ba wanda ban biya rekodin yana duk wanda yake so ya kai dan jarida ne zan iya sa fanan su baka rekod sun duka irin kudaden da muke. Sannan duka yau ba ya wata biyu ba na so sababbin motoci guda 150 na raba ma jami'an tsaron, duk da ba zan iya sa su ba zan yi hana su, amma me in tabbatar da cewa nauyin da Allah ya ɗora na haƙƙin al'umma na yi. Amma duk da haka sai fa abin da aka ce Abuja su, saboda zan gaya maka wallahi akwai lokacin da sai na zubar da hawaye don ga abubuwa ina gani cewa mutane ya kamata su kai wa mutane, amma ba za su ba sai sun jira daga Abuja. Bacin irin na'urori da na sa wanda bari gaya maka wallahi billahi duk inda wani dan bindiga yake yawo in ya fita na sani. A wannan zai inda maka koyo duk inda suka fita muna kallon su mun sani ba mun sani. Amma ma yanda zamu yau da ni mai bada kuma